Tofa, wannan shi ake kira ana wata sai ga wata. A yau na san za ku yi matuƙar mamaki da zarar ka ji tarihi ko ka ji ƙalubale ko ka ji iftila'i ko ka ji alkhairi akan abin da ya faru dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Nura inuwa, Adam Zango da kuma Hadiza Gabon da kuma wani babban malami wato Sheikh Ahmad Tijani. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya, ma'ana waɗanda suke matuƙar buƙatar su fara harkar YouTube channel. Ina matasan mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo a duniya. Ina kuma waɗanda suke sha'awar harkar fara comedy wanda suke so comedy dukansu su yawo a duniya. Ina kuma waɗanda suke so program ɗinsu ya yawo a duniya. Ina kuma waɗanda suke so labaransu su yawo a duniya. Ina waɗanda suke so fina-finansu su yawo a duniya. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya kuma mun fara buɗe sababbin YouTube channel ga mai bukata. Ga wanda yake bukata zai iya ɗaukar number mu domin ya kira mu ko ya turo mana text message ko kuma kai tsaye mana magana a WhatsApp. Domin idan mutum yana bukatar sabo ko kuma yana bukatar channel ɗin shi ya samu matsala yana bukata a gyara mishi, ko kuma wanda yake buƙatar wanda aka tara subscribers amma riga an buɗe shi an fara biya, ko kuma wanda aka tara subscribers mutum ya sani cewa kowanne muna da shi zai iya mana magana domin ƙulla kasuwanci. Sannan kuma ga waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu, wanda suke so hajojinsu su suna a san ma'anar hajarsu, ma'ana kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu waɗanda suke so a tallata musu hajarsu domin a dinga neman su a duk faɗin duniya, domin ba za mu iya cewa a Najeriya ko kuma a ƙasar da kake ba ko a jihar da kake ba. Domin a tallata ma hajarka za ka iya mana magana ta wannan namba tamu ta WhatsApp ko kira kai tsaye ko kuma saƙon text message domin ƙulla kyakkyawan alaƙa. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da Nura inuwa da kuma Adam Zango da Hadiza Gabon da kuma wannan babban sheshi malami. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai maganganu da suka dinga yawo a kafafen sada zumunta inda ake ta cewa kuma ake ta raɗe-raɗin cewa Adam Zango da kuma Nura inuwa sun samu matsala, inda wasu da yawa suke ta cewa ai akwai malamin da yi wa masana'antar shirya fina-finai baki, inda tunda wannan malami ya yi wa masana'antar shirya fina-finai baki tun daga lokacin masana'antar take ta lalacewa, masana'antar take ta taɓarɓarewa. Abin da ba ku sani ba anan shine masana'antar shirya fina-finai har yanzu tana kan matakin da take. Sai dai tabbas akwai wani kalubale da ya taso masana'antar shirya fina-finai ta cikin kasar Hausa, musamman ma tun a lokacin ko mu ce a kwanakin baya ko a shekarun baya da jarumi Adam Zango ya ce ya bar masana'antar shirya fina-finai ga baki ɗaya, inda ya ce zai koma harkar waka. Tabbas lokacin da wani abu ya faru tabbas maganganu sun yawo sosai, kuma an yi ta yamuɗiɗi, an yi ta riɗe-riɗe, inda ƙananan jarumai da kuma manya-manyan jarumai suka dinga bin jarumi Adam Zango har gida, wato cikin garinsa Kaduna.